matar waye. Hello abokina ya akai? Hello Alhaji Kabiru. Wallahi yanzu na ga wata kamar matarka Alawiya. In zai yiwu yanzu inda hali ka zo da Kanka ka ganta in kuma babu ba halin zuwa turo wani dan Allah yanzu ya ganta. Alaikum. Da Allah matan gidan nan nana? Wa kenan Hajiya Inno? Gaskiya ba ta nan ta fita. Yaushe za ta dawo? Wallahi ban sani ba sai dai za ku shiga ciki ku jira ta. Ok, to bari mu je mu dawo. Ke Salma, dama ke kin fi kowa zaƙewa. To ina son ku buɗe kunnen ku ji ni da kyau da kyau. Da ke da Rayya daga yau sai yau. Ba na son kuma sake ganin ku a gidan nan. Kada ku kuma sake zuwa ku shiga min tsakanina da iyalina. Ba ku da wata magana kulliyomin zancen ku kenan alawiya. Ina ta je ina to ga ta nan. Ai dai kun ganta ko? Kuma hankalinku ya kwanta ko? To daga yau sai yau ba na son ƙara ganin ku a cikin gidan nan sai na neme ku. Da haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ku tashi ku fitan min daga gida. Ina da magana da ke adda. Kan baki jin komai duk mutanen gari nan ba abun da suke banda gulmanki kin yi aure nan kina amarya amma baki zaman gida. Ni kam na rasa irin wannan al'amari sai ka ce auren kiyayya. Habana na yau yaushe zaka saurari jama'a maganan mutane ai mutane ba burge su ake ba duk abun da kai sai sun kushe ka yanzu bamu da lokacin wannan maganan ki je ki kira min dan uwanki don Allah in tafi ni kan na makara. Kam hadda kam wallahi ya kamata ki yi tunani. Matar wace ce ne? Ina ta nema matar wace ce. Ita ta goge in gaya maka kai in ka ga Nadiya wallahi abin ya burge ka. Haba gogo ya zaki ce ta yi kyau ya zaki ce ta yi kyau ni ina nan ita kuma kin tura ta can kice ta yi kyau wallahi mi so mi dabo warta kawai ta dawo. Ai ba zai yi ba. Raliya ba za ta dawo maka nan garin yanzu ba sai ta samu abin da ta je nema. Ba zai yi ku zo ku zauna ana ta kiti koko ko kukan jakin matsiyaci ba. Kai ji kuma ita tagumi ban yarda da wannan ba. Yarinya tana birni in gaya maka tana kasuwancin ta gaya maka kai kaga wurin nan sai kaga Raliya. To gaskiya ne. Ta yi tas.